Yau ka je viral ka fara tara followers, me ya kamata ka yi? So da yawa za ga mutane sun je viral har a yi yayin su ma a gama, sai ga mutum ko kwandala ma bai samu ba saboda bai san me ya kamata yi ba. So abubuwan da ya kamata ka yi in ka je viral kuma ka fara tara followers kuma ana yayin ka. Na farko kamata ya ka zauna ka ga okay to menene ya kamata in iya yi da zan iya siyarwa online din nan. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ya kamata ka zauna ka ga okay irin abin da kake yi wani industry ya dace da. Sai ka duba ka ga industrin wasu irin kamfaninnika ne ke wurin, za ka iya musu magana ka ce okay ina da followers in fa da za su iya zama irin kwastomomin ku ne followers ina, za ku iya samun customers ta followers ina, gashi ina samun views kaza, ina samun engagement kaza, za ku ƙaru da ni. Irin haka shine za ake cewa brand deals kenan, za su biya ka kuɗi domin ka yi musu tallan hajar tasu. Na uku abinda mutum ya kamata ya yi ya tafi platform inda ya san akwai monetization a kai, yanda tun ana yayinka mutane na yayinka ka tura mutane platform inda akwai monetization, yanda za ka yi amfani da wannan daman ka samu kuɗi akan content ɗinka. In har bidiyon na ya taimake ka koya ne, ka tabbata ka sharing bidiyon nan da wani da ya je viral da kuma bai san me zai yi ba.